إذن دهم أكو أنا ما تحكم الله كأيسم دوك يدايا يمتي أيام إذن ما كمان تبا أجينا دمو كاي ملو كشبا مني ما كان أكام مني جها تكي أكام وانا أكام كشبا مون فارا جاري جاري دسا كاي مون تنبو كشبا دمو كفارا جنشي وانا سامو كنجا تجيبس kuma cikin lokacin ba mu daina yin abubuwa ba saboda mu tabbatar cewa mun samu yadda muka yi muka ci mu gora mu a kan daƙile wannan cutar cikin al'umma. Ba mu tsaya nan haka a kan maganganun kare ba. Na farko dai abin da muka shi ne mun faɗaɗa cibiyar ta kiwon lafiya. Mun ɗauki wannan IBCC da yake kakuri wannan asibitin na kula da wannan cuta mai nisa yaduwa suka gyara aka sabunta shi aka sa gadaje da wa'insu abubuwa da ke aiki ne sannan muka sake samun wurare a nan cikin Kaduna mun samu a Zaria mun samu a Kwanchan saboda idan akwai wannan taron bai da tsananin ko ciwon da ke kowane abu ana iya kasu wurin da jira a ajiye su ban da haka duk kowane ƙaramin hukuma muna ƙoƙarin mu ga cewa mun samu irin wannan wurare da yi mun ga yin magana da mutane suke to a cikin wannan ma mun gane cewa ya sa duba da jihar Kaduna mun sake keɓe wasu wurare wanda idan mutane suka zo don mu ga cewa ba su da wani abin da za su yi a sai sun yi sati biyu neman tabbatar cewa ba su da wannan cutar sannan sai a sake su akwai wa'yansu kuma wanda ba su ce a'a to maimakon mu zauna a wurin na sati biyu a rakawar mun koma inda irin wa'yannan mun shishiga to ban da wannan a yanzu haka wata abin da ta fito da wannan cutar shi ne muna da ƙarancin wurare irin na keɓe mutane masu irin wa'yannan cututtuka kamar a Silasa ko San Ebola rashiyar suna yaki da coronavirus to sai muka kuma ku ce a cikin asibitocin mu na dukkan ƙananan al'ummomi me ya sa ba za mu samu yin keɓe saboda mu samu mu gina wannan irin ɗakuna tunda specially gini ne ake yin shi ba za mu samu gina wannan ɗakuna ba to a yanzu haka akwai yadda muka duba akwai wa'yansu asibitocin kamar yadda muka gani yanzu na akwai wa'yansu asibitocin da akwai fili in za ta ɗauki ɗakuna kamar a ce 30 ko wasu za su ɗauki 20 ko wasu 10 da za mu yi amma babban yana nan da dole da ake gina an riga an fara aikin shi za a samu gadaje wajen 136 ina nan ta wajen nan kamar to in Allah ko mu ya yi a yanzu haka muna da wurare biyu da ake wannan gwaje-gwaje akwai ɗaya a nan Kaduna sannan akwai ɗaya a Zaria amma idan Allah ubangiji ya yarda cikin wannan satin muna sa rai NCDC za ta zo daga Abuja za ta zo a yi mana validation na center ɗin wannan a nan Yusuf Dantsoho hospital nan asibitin Aljuge to idan muka samu wannan sannan da wani abubuwa kuma da muka sa rai za mu samu akwai mota mai yawo da injina shi ma da za mu samu suna wannan gwajin yanzu an yi order guda biyu suna kan hanya nan gaba da daɗewa ba muka samu wa'annan sannan mun samu donation guda ɗaya shi ma kwanan nan za ta iso kaga idan muka samu wannan muka faɗaɗa yadda muke muna shiga dundun kusa-kusa ko kamar yadda ne ba kake to za mu san menene muke ciki a nan Kaduna akwai abin da ake duba kafin a ce ba da abu ne wani a yanzu haka mun duba na ka duba haka an fisha za ka ga cewa a mutanen da suka samu da wannan ciwon za ka ga kowannensu akwai wani mutane uku ko huɗu da suka samu da wannan ciwon daga wurinsu
to amend the command of Allah. Ya kamata kafin kai tunanin ku ci ku yi tunanin ku jina a ce a'a mutum daya ko ku a'a ba ma wanda ya saka kamar da wannan ciwon daga wannan mutum da dama yake da wannan ciwon. So duk irin wannan abubuwa ne ake dubawa tukuna kafin a ce gashi an buɗe. Ba mu muna dubawa a yanzu haka ba mu cikin gaggawa haka na a ce an sake mutane. Saboda mu saboda duk wannan abubuwan shirye-shirye muke yi tukuna. In Allah ya da nan da ba da da kuma nan ko ne fata in an samu dubu ɗaya na abubuwan a ƙasa za mu iya buɗe amma shi ma buɗe ba ko ba rana ɗaya ba aka tashi ake a kowa ya fita ba dole akwai yanda ake yi faces a sake wannan kaɗan a ga yanda abubuwa ke tafiya sannan idan muka kai wannan aka duba a sake sake wannan kaɗan to haka ne mu tsarin da muka yi a nan Kaduna ba wai muna duba kamar yanda wasu wurare suka yi ba ne muna duba namu wannan situation a Kaduna me muke ciki tun lokacin da aka fara har zuwa yanzu me muke ciki to mun ga akwai abubuwa da har yanzu tukuna akwai ɗan saura kafin mu sake amma idan Allah ya yi jayayya nan ba da daɗewa ba mai da gwamnati ya ce za mu fara buɗe ina so ni ma a nan in ƙara godiya ga mutanen jihar Kaduna da haƙurinsu gaskiya da suka yi nauyin nan watanni kusan biyu da suka yi da aka kowa yana zaune gida ba wani sana'a ba wani abu sannan ina ƙara ma roƙo da cewa su ƙara haƙuri. Akwai mutane suke cewa kun cika sauri a cikin al'amuranku musamman idan aka yi la'akari da wasu jin kuma sai wa ta kada jihar Kaduna sun san sun tura wannan doka wasu ma suna ganin kamar dokar ma ba wato cutar ma ba gaskiya ba ne kamar jihar Kogi ba kuma da ake suka duka kuma wannan cuta ba ta yi kamari a wannan jihar ba sauransu kun cika kama wato tsauran ra'ayi me yasa ba ku san so ta ba a tunda har wasu ma ba su ji dokar da wannan cuta ba kawai ku sai kowa ya fito kawai mai ganin da ganin baɗi ya gani kawai sauransu. Ai ba haka ne zaman duniya ne ta faɗi ai ta ce maka akwai abubuwan da muke yi mu wannan ba hikimar mu kaɗai ba ne kamar yadda ba mu riga ya faɗa akwai ma'aikatan lafiya duk suna ne suna duba sannan akwai kwamiti da aka riga aka naɗa sun riga sun duba kayan abubuwa ɗaya biyu uku huɗu biyar ko ko har zuwa shida menene idan aka gani a cikin wa'annan abubuwan da aka riga aka zayyana mu san cewa ya kai lokacin da za mu buɗe a yanzu haka gaskiya ba mu ga wannan lokacin kamar yadda na faɗa mun ce kafin a yi tunanin ma za a buɗe sai an tabbatar cewa wannan mutumin da ya kamu da wannan cutar mutane nawa ne suka sake kamuwa da wannan cutar daga gare shi a yanzu haka a Kaduna ba mu kai wannan lokacin da za a ce a'a mutum zero ko ko a mutum ɗaya ne kawai ya kamu daga wannan cutar daga wani wanda yake wannan cuta ba saboda mai saboda har yanzu kamar yadda ka faɗa mutane suna ganin kamar wannan abu ne wasa ne suna ganin kamar a faɗa ne kawai ake yi wannan ba wai muna da tsaurin ra'ayi ba ne muna duba abubuwa ne bisa ka'ida muna bin ka'ida kuma ba kamar ta cewa ranar 29 ga watan ne 2019 duk mun yi rantsuwa da Ibrahim cewa za mu kare rayuwar mutane to a cikin wa'annan idan ka tuna wannan sannan ka tuna abin da gwamnati ya yi magana a kan tsaye wa yara na tashi kuma a dole ne ka dage ka yi duk abin da kaga ya kamata saboda ka kare wannan rayuwar da ka yi rantsuwa cewa za ka kare muna roƙon Allah ubangiji dai ya ba mutane ganewa sannan da haƙurin bin wannan doka saboda ba wai mun yi da mun kunta ta amma ana maganganun da mutane suke yi ba za su kar su abu ko ba ku yi fushi ku suke su kawai kowa je da biyu ku kawai shi a yi yanzu ba lokacin fushi ba ne yanzu lokacin yin abin da ya kamata ne da ba da hakuri na wato kenan mallami ne kai magana ji